ku yi like, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a, barkanmu da warhaka. A sabon bidiyon mu da muka zo muku da shi za mu yi muku bayani ne akan wani application mai matukar muhimmanci wanda zai taimaka ma kai sacin ta hanyar hoto. Wani zai yi mamaki ya ji an ce sacin ta hanyar hoto, kowa ya san sacin ana yin rubutu ne sai kai sacin na abin da kake so. To wannan application din zai taimaka ma, misali kana da screenshot ko hoton wani abu, ko kuma ka je ka yi screenshot a wani waje, ko kuma kana da hoton ajiyayye, kawai za ka iya zuwa cikin application din kai tsaye za su baka dama ka ɗauko hoton. Idan ka ɗauko hoton sai ka nuna alamar sacin, da ka yi sacin kai tsaye zai baka full information na abin da kai sacin na hoton. Kamun mu je mu fara bidiyon mu nuna yadda ake amfani da wannan application din kai tsaye, da Allah jama'a muna roƙon ku, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel din tamu ta Abdul Tech TV, ka daure ka danna a mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo za ka gani. Mun gode. Kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Kai tsaye daga cikin wayarka za ka zo ka nemo Play Store, misali mu nemo Play Store na mu. Bayan ka nemo Play Store, ka zo Play Store ɗinka ya bude ma da wannan fuska kamar haka, za ka zo kai search din application din, sunan shi search by image. Bari mu jarraba search din search by image. Bayan kai search na application din, shine zai bayyana ma a na daya ga na biyu, shine yake da wannan icon din. Kawai kai tsaye sai ka shiga. Bayan ka shiga zai kawo ma wannan fuska kamar haka, kun ga icon din application din. Mu da yake already mun riga mun yi download din application din, kai tsaye za mu shige shi mu open. Idan ka zo kai kuma kai sai kai download. Bayan ka yi open, ka ya buɗe ga fuskar da ya, wannan ne fuskar application din kamar yadda kuke gani. Ka taba icon din nan zai baka zaɓi biyu, text photo, image gallery. Idan yanzu za ka ɗau hoto shi ne za ka sa text photo, image gallery kuma ka ɗau a sai ka shiga. Misali yanzu ga wani hoto nan na screenshot din wani abu, bari in taɓa misali shi nake so in yi sacin. In ga shiga shi nan sai ka zo daidai nan inda ka yi alamar sacin nan sai ka yi sacin. Ga shi nan kuna ganin yana kurkiya ne sacin. Ga shi nan yawa kawai zai kawo ma abin da ka sacin. Misali bari ya damɗe mu, ga shi nan yana reading zai buɗe. Yau kun ga gaba ɗaya ga wannan hoton da na yi sacin, ga yan shi nan irin shi wanda aka yi sacin, similar image da menene daga nan da har videos. Idan all ne misali kake so ka gani, za ka ga all din abin nan din. Kun ga screenshot da menene, kan ga yanayin hada ma bidiyon da to wannan application din wajen cikin ta hanyar rubutu. Gashi kun gani ya kamar yadda muka gwada muku, wannan ta hanyar ake amfani da shi. Da Allah jama'a muna roƙon ku yi like na wannan bidiyon, ku yi comment, ku tura mai uwa saboda su ma su amfana. Mun gode.